ko da shike an takaita labarin, wannan labarin da za a bayar an bincika shi don gano sahihancinsa, ana kuma gabatar da shi yadda abin ya faru. Babban jagoran a nan shine alamar nuna mamaki. Ka tabbata ka sare shi ta kowane jijiya. Ka nuna rashin tsoro da rashin imani. Wurga shi kasa, ka sare shi da sauri. Kada ka nuna tausayi. A hamada muke zama, a can aka horas da mu da manufa ɗaya, mu koma Masar mu haɓarar da gwamnatin. A shirye muke mu fuskanci kowace irin wahala sabili da Allah. Babu wani abu da ya dame mu sai kiran musulunci. Zaɓi biyu muke da su. Ɗaya shine mu mutu mu shiga aljanna, ko kuma mu rayu ta cin nasara cikin yaƙin. Na shahara wajen yin harbi, an kuma horas da ni in yi harbi ba kuskure. Wanda ya yaƙi don Allah aka kuma kashe shi ko ya ci nasara, za mu ba shi babban sakamako. Mustapha, ɗan uwanka na aljanna, wajibi tunanin nan ya ta'azantar da kai. Kada kuma ku kira waɗanda aka kashe a cikin tafarkin Allah matattu. A'a, a raye suke, sai dai ba za ka gane ba. Haka Allah ya ce. Assalamu alaikum ya Amir. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. ‘Yan uwa yaya horaswa ke gudana? Tana tafiya daidai Amir. Alhamdulillah. Ku zauna. Amir yana kawo mana ziyara loto-loto don a gwada irin shirin da muke da shi. Wata rana da dare ya karanta mana labari daga wata jarida da aka rubuta a Masar akan wasu masu yada bishara da hukuma ta kama. Ana zarginsa da ƙoƙarin juyar da wani musulmi mara ƙarfi a wata daga cikin asibitocinsu ta wurin nuna masa kuɗi da ƙoƙarin kwana da shi. A kashe kafirai! Kwantar da hankalinku. Ku yi shiru! Wannan wulaƙanci ne a gare mu duka. Ba mu iya tashi mu kare Allah ba, gashi kuma watan Ramadan ne. Kowa ya husata. A gare ni, wannan sabon dalili ne in ƙara nuna ƙiyayya ga Kiristoci. Kiristoci sun ce suke daidai. Mun lashe takobin kawo ƙarshen yada addinin Kirista ta ƙoƙaƙa. Yamar ya hana tunkara irin ta sojoji. A maimakon haka, ya kawo wata dabara ta fuskantar wannan damuwa a cikin ruwan sanyi. Za mu rubuta littafi da za ya nuna cewa an sauya an kuma gurɓata littafin Bible don kada a yarda da shi. Littafi da za a nuna cewa an gurbata littafinsu. Kuma wane ne zai rubuta littafin? Yaya kai? Me damuwarka? Tsoron littafin kake? Babata ta taɓa gaya mini cewa Kiristoci suna sihiri da littafi. Gaskiyar ita ce, duk wanda ya karanta littafinsu sai sihirin ya kama shi. Ba zan karanta shi ba. A'a, ba shi yiwa. Kada ka yi musu, kaji ko. In ka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, wajibi ne ka yi abin da na ce, Khalil. A'a, Amir,
wani. A! Khalil, Amir, na roƙe ka, ka nemi wani aiki. na gaskanta cewa babu wanda zai iya yin wannan kamar ka, Khalil. Amma kana cewa in koma kamar su, in yi tunani kamar su, yaya zan yi wannan? Ka aike ni in kashe dukan kiristocin Masar, amma ko kaɗan kada ka sa ni in karanta wannan littafin. Kwazonka game da al'amuran Allah yana da girma, amma kuma wannan kwazon ya makanta ka, fahimta ma ta ɓace maka. Ba ka tunanin irin martaba da girmamawa da za ka samu a wajen abokai da iyalai da jama'a in ka kammala wannan aiki, za ka zama mutum na farko da zai fallasa ƙaryar Kiristoci da Yahudawa. Za a baka fan 500 a matsayin alawus saboda rubuta wannan littafin kowane wata. Kada ka damu, ni da kaina zan kawo maka wannan. Mun raba hanya a hamada na dawo gida. Wata guda cir ban yi aikin komai ba. Kai, yara, me ya faru a shirin yau ne? Ayya, abin tausayi. Dan mata ce ya gudu hanya, mota ta bige shi. Kin gani fa? Ai, ki bari. Aji shayin mama zo mu yi kallo tare. الحمد لله بس حبيت اقول لك اني اليوم صرت اخذت على الشيف تاعي سمعت Khalil. Ban gaya miki ki daina kula da kafirci ba! Ba kallo mu. Khalil, yar waka ce fa. Kafira! A ƙarshe dai na yarda in bi umarnin Emir. Dole na yi biyayya na fara aikin da ya bani. Ban ma san inda zan fara ba. Ina cikin karanta attaura sai na samu wasu 'yan saɓani, amma na ce wannan ba komai ba ne, don ƙur'ani ma yana cike da irin waɗannan 'yan bambance-bambancen. Idan muka ce waɗannan 'yan kurakuran sun shafi gaskiyar littafi mai tsarki, to dole ne kuma mu yi wa ƙur'ani irin wannan hukunci. Don haka sai na fara neman manyan kurakurai, amma ban samu ba. Na karanta littafi mai tsarki duka, amma ban samu abin da nake nema ba. Babu wata aya a cikin littafin Kiristoci da ta yi magana akan zuwan wani annabi mai suna Muhammadu, kai ko Ahmadu ma babu. Na kawo maka abin da kake bukata, Khalil. Amshi. Nuna gaskiya? Wannan littafi ya nuna maganganu 26 game da annabcin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu wasalam. Al'amuran da ke a taura da linjila. Me yasa baka nuna mani wannan ba?
na so kai da kanka ka karanta wannan littafin. Ta wannan hanyar, wane ne zai yi musu da kai akan abin da ka gano? Ya Khalil ɗana, littafin nan da kake rubutawa zai sha bamban da duk wani littafi da aka rubuta akan wannan batu. Da ikon Allah, littafin nan zai ba mu babban sakamako. Da izinin Allah za ka gani, Khalil. Na fara duba waɗannan maganganu 26 da aka zayyana a cikin littafin. Kowane na duba sai in gaba wani abu da ya nuna. Na ce, ya Ubangiji, ba zan iya nuna cewa an sauya littafi mai tsarki ba, kuma ban ga inda aka ambaci sunan Muhammadu ba. To rayuwar me nake yi? Wa nake bautawa? Na yi tunani na ce, idan littafi mai tsarki gaskiya ne, to ina makoma ƙur'ani? Ba shi yiwa dukansu su zama daidai, don saɓani suke da juna. Don haka sai na fara yin wani bincike a kan shin ƙur'ani magana Allah ne? Bayan na gama binciken, littafin da na rubuta ya kai shafi tsakanin 200 da 300. Sai kawai wata rana katsam Emir ya kawo mana ziyara. Don Allah, kaɗan jira Khalil anan. Yanzu nan za ya fito. Na gode. Alhamdulillahi, ya fara rubuta littafin. Me ya same ka, Khalil? Me kake rubutawa? Kana gaya mini cewa Kur'ani ba maganan Allah ba ne? Idan baka gaskanta da ni ba, to kai ma ka karanta da kanka mana. Kana jin murna nake da abin da na gano? Na sha roƙonka ka ba wani aikin nan, amma kai ta cewa ni Allah ya zaɓa. To laifinka ne, ni ba laifina ba ne. Mun kashe makudan kuɗi a kanka domin ka fallasa ƙaryar Kiristoci da kafirai. Kafirai! A'a, kai ka ce in yi binciken, to na yi. Kuma littafinsu shine gaskiya. Ba ma wannan kaɗai ba, Kur'ani da kansa ya da cewa Isa almasihu Allah ne. Shiru! Kada ƙara jin wata magana daga gare ka kuma. Kur'ani ya ce Isa ya yi magana da misali. Kuma za a dawo cikin gizagizai, shi zai shari'anta dukan mutane. Cikin surar Al-Ma'ida, Isa yana da ikon yin halitta. A cikin surar Ali Imran, ya warkar da marar lafiya, ya tare matattu. Kafiri! Isa zai dawo cikin girgije, za a kuwa shari'anta duniya a ranar ce kamar yadda Al-Qur'ani ya shaida. Kafiri!
saurara ka ji, daga yanzu ni da kai ba sani. Zan gaya wa kungiya cewa ka yashe mu kafiri. Idan kuma ka nuna wani wannan hauka, ni da kai zan kashe ka. Kafiri! Kafiri! Amma ni ina ce muku, ku ƙaunaci maƙiyanku, ku sa waɗanda ke la'antar ku albarka, ku nuna nagarta ga masu ƙinku, ku kuma yi ma waɗanda suke tsananta muku addu'a. Kada ku ƙi mai mugunta, amma idan wani ya mare ku a fuska ta dama, juya masa ta hagu ma. Ku yaƙi kafirai don ba su da imani, ku yaƙi masu yi wa Allah kishiya, kamar yadda suke yaƙar ku. Ku yaƙi waɗanda ba su yarda da Allah ba, ku yaƙe su, ku yaƙe su, ku yaƙe su, ko da su ne iyayenku, ‘ya'yanku, mazajenku, ku kashe su. Kai, na yi murna da ganinka, kana jin daɗi. Za ka lalakatin. Barka dai Timoti, Khalil ne. A'a, komai lafiya, sai dai ina son yin magana da kai. Wata rana na kira wani abokin aiki wanda na san shi Krista ne. Ina zaton za a ƙara mana sani akan bishara, amma tsoro ya hana shi. Sai wani abu ya faru wanda ya bani tsoro. Na gane cewa wani ya sace mani jakata wadda ke ɗauke da littafi mai tsarki da takardun izinin shiga wata ƙasa. Ko ka ga jakata? Na Amurka ya daɗe, gani. Malam, ko ka ga jakata a wani wuri? Kai, wai shin wace jaka kake magana ne? Amma tana ɗauke da takardar sunana da Bible ɗina. Ranka ya daɗe, baka biya ni kuɗin waya ba. Dawo ranka ya daɗe, kuɗina. Ya Allah, ka nuna mana hanyarka. Babban abin da nake so shine in san ka, in bauta maka da dukan raina da dukiyata. Tun ina yaro nake ƙaunarka. Raina duka yana hannunka. Ya Allah, a ruɗe nake, ina buƙatar ka. Na san kai kaɗai ne Allah. Idan kai Allah musulmi ne ko Allah kiristoci, ka nuna mani. Idan kai Allah musulmi ne, to ka kawar da komai a raina sai musulunci. Idan kuma kai Allah kirista ne, to ka kawo haske a zuciyata ta bauta maka, ya Allah. A daren nan na yi wani irin barci mai nauyi da ban taɓa yin irinsa ba duk rayuwata. Da asuba ta gabato sai na yi mafarki. Har yanzu kana shakka ta? Wane ne kai? Ni ne wanda kake nema, Khalil. Ban iya tunawa ba. Ka karanta littafin. Ina son littafin. Na sani. Amma ya ɓace tare da wasu takarduna. Ai, littafin bai ɓace ba. Tashi ka duba sosai, za ka same shi.
ki yafe ni da wulakanta nike tsammani nake ina bin tafarki madaidaici. Ki yafe ni ki kuma bari in sumbace kafafunki. Ya Allah na, me ke faruwa? Me ya same ka Khalil? Allah ya nuna mana gaskiya. Allah da na sani yau ba shi nake bi ba da. Me kake cewa? Allah ɗaya ne. Haka ne mama. Ya kuma umarce ni in ƙaunace ki, in yi miki biyayya. Wane ne wannan Allahn Khalil? Shi ne Allahn gaskiya da aka bayyana ta wurin almasihu Isa kamar yadda aka rubuta a Kur'ani. Ya Isa ya masoyina, in an ji ka za ce ka haukaci. Zan yi abin da kika ce, amma kin yarda abin da na ce? Me yasa ba zan yarda ba? Baka taɓa yi mini haka ba. Je ka, ya abin ƙaunata, Allah ba za a yashe ka ba. Da Allah ki yafe ni mama. Zuciyata ta sake, ƙauna ce ta sauya ta. Ban iya komawa in yi barci ba, idanuna buɗe har safiya, komai na mana kyan gani. Kawai ina marmarin in rungumi kowane ne na gani a titi, in masu sumba, in ce musu ina ƙaunarsu. Hatta kiristoci da suka sanna da fada da ta da hankali. Ina kwana George, kada ka ji tsoro, ni ne Khalil. Ban buɗe shago ba. Na zo in yi magana da kai. Ban fara ciniki ba. Don Allah, ina so ka yafe ni. Don Allah, don Allah. Don Allah ka bari sai an jima. Rayuwata fa ta canza. Ni ba mutumin da ka sani bane a da. Rayuwata ta canza. Na ɓata maka rai a da saboda kai Kirista ne. Rayuwarka ta canja? Ban cancanci ka yafe ni ba. Ka yafe ni. Ka yafe ni. Rayuwata ta canza. Hallelujah. Me wannan ke nufi? A hankali za ka koya. Me ya faru da kai? Shigo. Na canza. Na yafe ka. Zo nan. Ka yafe ni. Na yafe ka. Zo nan. Zo nan. Na yafe ka. Tun daga wannan rana, rayuwata ta fara canzawa. Mutanen da suka sanni, mutane a wurin aiki, duka sun ga canjin rayuwata. Da ni mutum ne cike da gaba da kisa. Na ƙona majami'u, na kuma fasa shaguna. Abubuwa dai da dama na aikin a rashin tausayi. Amma almasihu ya canza rayuwata. Da na fara yin rayuwa yadda littafi mai tsarki ya ce, sai na zama mutum cike da ƙauna. Yanzu na samu 'yanci, ɗan ya 'yantar da ni. Almasihu shine rai, mutuwa kuwa riba ce. A da mutuwa wata mummunar abu ce, wadda nake jin tsoro ainin. Amma yanzu ba mutuwa ke mulki na ba. Yanzu cikin Kiristi nake, komai kuwa ya koma sabo. Damisa na iya canja zanenta, zaki zai iya zaman lafiya da ɗan akuya. Mutumin da ƙiyayya ta ci ƙarfinsa yana neman faɗuwar maƙiyinsa, zai iya zama mutumin salama. Ga Khalil, daidai ne a ambaci cewa waɗannan tambayoyi ba su taɓa shiga cikin zuciyarsa ba su shiga ba ko kaɗan. Wato sai fa a lokacin da ya sadu da wanda ake kira sarkin salama, Ubangiji Yesu almasihu. Kana cewa haka ɗin ba zai yiwu ba? A ganin mutum ba zai yiwu ba, amma a wurin Allah dukkan abu mai yiwuwa ne. Na tuna da wani mutum sunansa Saul, shi kamar Khalil yake, ma'abucin tashin hankali, mugu, kuma masanin gaske kamar Khalil. Ya yi niyya ya halakar da Kiristoci a ɓangaren duniyarsa, kuma yana da hannu dumu-dumu a mace-macen Kiristoci masu yawa. Sai fa daga baya gane cewa ashe dai ba mutane yake faɗa da su ba, amma da Allah yake faɗa.
Allah ya jawo Saul ga tuba a kan guwawunsa, kuma tun daga lokacin nan da ya haɗu da kamun Allah, wannan mutum mai girman kai da tsananin fushi ya yi kuka da zafi. Wane ne kai ya Ubangiji? Ubangiji ya amsa masa da cewa, ni ne Yesu, kuma a lokacin da kake faɗa da ikkilisiya da ni kake faɗa. Wannan mutum shi ne a yau ake kira Bulus, marubucin fiye da rabin sabon alkawari. Menene ya canja zuciyar Saul? Me ya canja Kahalil? Ga dukan mutanen, iko ɗaya ya canja su, ikon ƙauna, ƙaunar da babu kamarta, babu wani iko da ya zarce ta abokina. Wannan ne ikon da nake so in yi magana da kai a kansa yau. Allah ƙauna ne, shi ne abin da littafi mai tsarki ya ce, Allah mai iko duka ne, masanin abu duka yana ko'ina, amma bisa ga hali, Allah ƙauna ne. Allah baya son kowa ya halaka, amma mutane a ko'ina su kai ga tuba da sanin gaskiya. Yana so mu zauna tare da shi har abada a wani wuri mai daɗin zama da ake kira sama. Abin da yake buƙatar mu yi kawai shine mu karɓi Yesu almasihu a matsayin mai cetonmu. A nan muka zo ga wata muhimmiyar magana. Saurare ne da kyau. Kahalil ya samu tagomashi na musamman, ya ga Yesu a cikin mafarki. Watakila kana tunanin cewa kana bukatar kai ma haka ɗin ya faru da kai kafin ka samu ceto. A'a, ba haka abin yake ba. Ceto kyauta ne daga wurin Allah zuwa ga dukkan mutane kuma a ko'ina. Abin da Allah ke bukata kawai shine mu yi bangaskiya. Bangaskiyar ma ba daga gare mu bace. Ita ma kyauta ce daga wurin Allah mai iko duka, Allah mai ƙauna. Kana so ka karɓi kyautar rai na har abada? Kana so ka samu gafarar zunubanka? Kana so ka zama ɗaya daga cikin iyalin Allah? Allah mai ƙauna yana ji, kuma ba zai ƙi duk wanda ya zo wurinsa cikin gaskiya da zuciya ɗaya ba. Duk abin da ka yi ko ka kasa yi, Allah yana so ya jawo ka ga madawwamiyar ƙaunarsa. Shi Allah ne mai ƙauna, kuma ƙaunarsa mai girma, cikakkiya, tana shafe dukkan zunubanmu. Ka yi addu'a tare da ni. Ya Allah, ni mai zunubi ne, ban iya ceton kaina ba. Ina roƙonka ya Yesu, ka shigo cikin zuciyata, ka gafarta mini zunubina. Amin. Idan ka yi wannan addu'a da zuciyarka ɗaya, Allah ya gafarta maka dukkan zunubanka. Ina yi maka maraba cikin iyalin Allah.